Tsatsuba. So, listen. Assalamu alaikum jama'a. Watan na fito muku wani tallan wani season film ne wanda a fina-finan da mu muke yi gaskiya domin Allah ba mu taɓa yin kamar shi ba. Kuma sannan a fina-finan Hausa India a zamanin 2021 ba a yi irin wannan shirin gaskiya ne. Shiri ba. Birnin Tsatsuba. Tsafi ne. Shiri ne da ya danganci tsafi. Wanda insha Allah da kan sunan ma an ce birnin Tsatsuba to akwai Tsatsuba insha Allah muna da daraktoci na musamman waɗanda suke jagorantar wannan aikin sannan kuma muna da editors na musamman da suke editing din wannan aikin. To kusa kasance da mu a cikin shirin birnin zamani. Kasance da mu a cikin shirin birnin Tsatsuba domin ɗiban nishaɗi ganin ci gaban da muka samu a arewa. Yanzu a arewa mun samu kyamarori da kuma masu aikin da za su yi mana aiki insha Allah aikin da ba sa tsammani kai ko da ke ni ba sai ni na ma rasa ta yin da zan shafa muku ne amma kuma ku dai bibi channel bibiya page mai suna Birnin wannan bidiyon da birnin Tsatsuba daga nan za ku fara fahimtar dan kaɗan daga cikin shirin amma wannan kwatance ne aka yi ba wai shirin birnin Tsatsuba ya haɗa haɗuwan da ba ka taɓa tsammani ba ban taɓa tsammani ba ko muna yau matuƙar muna matuƙar mamakin kasancewar shirin na haka to amma domin ko kuma ma kai sacin ko a internet ko YouTube ko TikTok ko Instagram ko kuma Facebook ko Google kai sacin birnin Tsatsuba zaka ga short video da ake dura wanda ya danganci wannan shirin nan ma muna kaɗan ne daga cikin location ɗin da muke wannan gudanar da wannan aikin na birnin Tsatsuba kasance da mu ni ne naku Mariri Boss. Za ku iya zuwa channel ɗin mai suna Shakatawa TV Birnin Tsatsuba. Birnin Tsatsuba za a ke sake shi a cikin channel mai suna Shakatawa TV. Don haka ku garzaya ku maza je ku sacin Shakatawa TV a cikin YouTube channel naku. A cikin YouTube naku za ku ga wannan channel din sai ku masa subscribe ku danna masa like domin wannan shirin da an fara sakewa za ka ga ganin shi a cikin wayan kayan direct birnin kyauta ne birnin Tsatsuba da suna birnin Tsatsuba tsafi da yaƙi wanda a wannan fim ɗin an yi abin al'ajabi za ku iya neman mu a channel mai suna Shakatawa TV 081 daga kuma Shakatawa TV. Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka saba akwai wasu sababbin jarumai da suke so su ƙayatar da ku su nishaɗantar da ku kamar su Real Dini MZ, akwai Mariri Boss, akwai Dogari TV, akwai ɗan giya. To mutane za ku rinka ganin wani abu da yana yawan sometimes haka yana faruwa. So wannan ashiri ne muke nuna muku haka amma zahirin hakan ba haka wani duk da dai na san kun sani to muna ƙara tunasantar da ku. A yanzu akwai wani shiri da muke so mu aiwatar muku da shi wanda shi season film ne wanda kuma insha Allahu a 2021 din nan muna tunanin ba a yi season ne abin al'ajabi irin wannan ba. Ya shafi tausayi, rashin adalci, rashin imani, tsafi, gashi nan sauran za ku gani. So mutane Tsatsuba naku ne. Birnin Tsatsuba ta kuce ku kasance a birnin Tsatsuba a ban sai muje birnin Tsatsuba ta kuce birnin Tsatsuba ta arewa ce birnin Tsatsuba tsafi mugunta azzalimi birnin Tsatsuba. To a su sauraro muna muku barka da warhaka da fatan kun tashi lafiya. Birnin Tsatsuba wato ta wuce mu bi ta.
birnin Tsatsuba, shiri mai dogon zango wanda zai zo muku a channel ɗinmu mai suna Shakatawa TV. Watan ainihin in kun gane ku je ku danna subscribe kana ku danna karara, nan da ba tare da bata lokaci ba za mu faɗa muku ranar da za mu fara sake muku tun daga episode 1 har zuwa inda hali ta kai. Tsafi Tsatsuba, tsafi birnin Tsatsuba. Birnin Tsatsuba.